إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون yanzu fi sabilillahi ƙasa ta Najeriya da jihar Kano yanzu an kai kadamin da kiri-kiri wai barawo ne zai kori malami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ƙasa ta a ce duk mutumin da zai fito da rashin gaskiya, in an taɓa talaka ya fito ya yi magana, ko kuma in ya ga ana abin da bai dace ba ya fito ya kare. Wai an wayi gari yanzu da wayannan mutanen a ce fito lallai sai an kai su ƙasa. Duniya ina za shi da mu? Tunanin muke gwagwarmaya a kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ba shi nasara kuma ya ba shi ikon aikata gaskiya. Amma shugaban ƙasa sakamakon da za ka ba mu kenan. Mu ɗan jihar Kano, kana ji kana gani ana wulaƙanta mana jiha, ana wulaƙanta mutanen jihar Kano, amma ka ji a bakin ka yi shiru. Ma kashe kanmu ne mu kashe kanmu. An daɗe mun yi kuka mun zubar da hawaye a kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ce yanzu sakamakon da za mu dinga amsa kenan. Astaghfirullah. Allah mun tuba Allah. Allah ka yafe mana zanubanmu ya Allah. Allah ka yafe mana kurakuranmu ya Allah. Allah mun yi kuskure a baya da muke tunanin cewa ɗan adam zai iya mana wani abu ba kai ba. Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Tafiyar sarki da sauke sarki ba shi ne zai hana mutane su fito su faɗi gaskiya ba. Insha Allah akwai mutane waɗanda wataƙila ma sun fi sarki suna nan, kuma Allah zai turo su kuma su ci gaba da faɗan gaskiya, ba za su daina ba. Kuma in an gaba daidai ba za a fito a yi magana, babu wanda ya isa ya ce ba za mu faɗi gaskiya ba. Inda aka zalunci al'umma za mu fito mu faɗa a gyara. Magana a hujjojin da na gani na sauke sarki, wai sarki yana magana. To idan sarki bai yi magana ba waye zai yi magana? Idan sarki bai yi magana ba waye zai magana? Akwai talakan da ya isa ya fito ya faɗi wata gaskiya har a ɗaya a saurare shi. Irin su muka rasa a arewa, irin su ne ba mu da su, sun yi karanci. Waɗanda in sun ga ba daidai ba za su fito su ce ba daidai ba ne a gyara. A ce wai sarki sai dai ya zauna ya shiru. Abinda ba ake nufi duk wanda za a kawo a ɗora, in an yi zalunci, in an yi rashin daidai ya shiru, wanda hakan ba zai yi ba. Sarki in kana bibiyar tarihinsa tun da can ɗan gwagwarmaya ne, inda ya gaba daidai ba zai fito ya magana ya ce ba daidai ba ne a gyara. Amma sai aka mai da abin siyasa, sai aka siyasantar da lamarin. Sarki da shi aka yi gwagwarmaya aka kafa wannan gwamnati. Kowa ya san irin gudunmawar da sarki ya bayar wajen tabbatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ya rasa kujerarsa ta gwamnan banki saboda a wancan karan yana gaya wa gwamnati gaskiya. Ku yanzu su waye ku da za ku ce sarki zai shiru yana kallon ku kuna ba daidai ba? Wallahi
duk mutumin da zai ce burinsa zalunci da tozarci ya je Misra ya je duba gawar Fir'auna ya ga yadda ta ce Allah ya ban mana ita saboda ya zama mana misali wani irin mulki ne Fir'auna bai yi ba, wani irin kazamin mulki ne Fir'auna bai yau yana ina. To Allah ya bar shi ne ya zama wa shugabannin da za su zo gaba